Baba G Buddy. Rich man on the building. Lil Asa MJ. Yeah, this is be talking. Savnur on the mix. Rich man in the building. Moboji, let me tell you them something. Malamai gare mu gaskiya ta gagare su, sun biya abun duniya shedan ya mamaye su. Go saura fas akan ku sai ku zo ku kare kanku. Mutan arewa yanzu muna cikin masifa, bayan akwai talauci gashi bamu da yanci. Muna da malamai amma ba ruwan su wallahi, gashi ana kashe amma sun ki su yi nazari. Alhaqu maqbulun walau min kana jahilu, mu gaskiya zamu faɗe ta babu wani nazari. Malam, do your thing good, you cannot be a sources, no one condition za tu biyan bar mana ku mai da hankalin ku duka bangaren akida. Ko haye mimbari ku ce a fidda zakka. Malami bai kasuwanci baya aikin gwamnati, amma ka ji wai ya fi karfin miliyan 100. Ku rufe gaskiya domin a baku yan kuɗaɗe, ku je gida da matan ku yi ta shagali. Gaskiya ta gagare ku dan saboda kwaɗayi, idan kuka je hannun wani kire za ku ci waya. Kun ga ainihin tabbatun ku babu sha'anin ku kuka sake Allah, mu ko za mu ɓata ranku. Ku rike gaskiya shine za mu girmama ku, idan ba ku rike ba beat za ya bi ta kanku. Al'ummar gari har sun fara gane kanku, ci da addini kuke yi ba Allah gaban ku. Mu za mu fito gaskiya mu bayyana ma kowa, idan ba ku gyara ba wata ran a muku sowa. God's not be gonna end. Haba, but like iri muke gani, even the walls even upside down for the fact. Akwai issue mai ban tsoro, but I don't know where start from at times. I wonder malamai, what's your problem? Malamai, kuna so ku zama je kana yi ka ba faɗan gaskiya, ko da kuna ganin matsala. Abubuwan na ta faruwa ku daban-daban, lokaci daban-daban da an ba ku yan kuɗi ko mukami sai ku ce ba bayanin matsala. Oh my God, farashi na ta hauhawa, jini na ta hauhawa, mutane na mutuwa. Malamai just pon the game, ko abun ku babu matsala. Kun ga ku ne jagaba, kaza kuke ja mu bi ku, waɗansu ku ba sa aiki irin naku, kun kyale kun share. Kar ku manta sai ku tuna za ku amsa tambaya, go ubangijin da ba bayanin matsala. Allah tsina ilimin da ba a kwaye gaskiya. We got no time to speak up. Everybody keep it head up, head up. Dan yanzu na gaki a ƙasa, talaka baya bakin kobi cikin ƙasarsa. Ba da mami korafi ko da an mana keta, shi yasa matasa suka gwammace su ta sata. Wasu ba su satar ba aikin sai dai su kwanta. Kun kyale kuna sha'anin ku, rayuwar mu kun manta. Yiwa gabani mu ne gatan ku, ko ku ki ko ku so. A lokacin zaɓe ku kaɗai muka fita muke so. Mun mana alƙawar mun ci ku ba ku da naƙasu. In mun zo da korafi take ku nuna ba kwa so. Rayuwa ta da ba ku ita ku yadda kuke so. Alaikum people, malan shinobi nake talking SHA NBITOCKY2K. Kasani, kisani, kusani, musani. Even you drop it as we must talking. What is malan? What is preaching? What is impeaching? Niga mugani, kuce abunda Allah ya ce ko za a mutu. Already we was one notifying za mu mutu. Shugabanci ya lalace wai kuce kun mance, a kashe mu ta abinci da ranmu da yaranmu da dukiyoyinmu da kakanni. So why your family stay always in the rest? So now this is the best hot rap retribution.